مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. barkamu da wannan yammaci na alhamis yau 18 ga watan ramadan na shekara ta 1440 da biyar bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 28 ga watan uku shekara 2024 miladiya. kamar da aka saba, wannan shine majalisi na 19 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na nan Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. za mu tashi aya ta 48. kafin nan wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ina yi malam fatan alkhairi a koda yaushe. kamar da ke shi ne yana son a yi jan hankali ga ma'aikatan kiwon lafiya, ce musamman masu aiki a asibitin gwamnati wanda suke sai da magunguna da wasu kayayyaki da ake sa mara lafiya ya siyo. maimakon su rubuta mai takarda ya je ainihin inda ake sayarwa cikin asibiti sai su ce su suna da na sayarwa, na musu magana kuma su ce albashin da ake biyan su baya ishen su. to idan albashin da ake biyan ka baya isan ka, sai ka bar aikin ka nemo na aiki, ko kuwa in kaga ba za ka iya hakuri ba. amma ba uzuri bane ka yi abin da baya cikin aikin ka, musamman kila idan asibitin gwamnati ne in mutum ya je zai iya samun sauki, amma kai kuma sai ka saro ka sa mai da tsada, kuma wannan bai cikin aikinka. a san da kake wannan aikin ba baka damar ka yi kasuwanci ba, an baka dama ne ka lura da mara lafiya. kuma in ya zama kai za ka rubuta abinda za a siyo kuma kai za ka siyar, to akwai tuhumar za ka iya yin arin gizo ka rubuta abinda ma ba a bukata saboda kai ciniki kuma ka ƙara kuɗi. so da yawan za ga wani zubin abinda ake bukata ya fi abinda ake cewa mutum ya siyo. to wajibi ne mutum ya sani cewa Allah shi ke azurta bawansa. in ka takaita akan abinda Allah ya halatta maka, to sai Allah ya sanya mai albarka. amma handama da bakire baya ainihin maganin talauci, ba kuma ya sa ainihin ka samu arziki. saboda muna ba su shawara lallai su ji tsoron Allah, su takaita akan aikin da aka sa su. sai tambaya ta biyu, yayi magana kan salat ibrahimiyya. yace ya fahimci abinda salatin ya kunsa cewa ana cewa Allah ya ma annabi salati, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim. to tambayar da yake cewa shin salatin da Allah ya ma annabi Ibrahim yafi salatin da ya ma annabi, har ake roƙon Allah ya ma annabi salati irin na annabi Ibrahim? mun galiban kaji an ce amin yin irin yadda aka mawa ne, to kamar na walin ya fi abin da kai ka sani ko yanzu kana roƙon a baka irin nasa. wannan tambaya ce wanda yake malamai sun yi ta kuma sun ba da amsa. dama sun ce a asalin larabci an ce kama sallaita, to an yi tashbihi ne ko an kamanta salatin da ake roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin salatin da Allah ya ma annabi Ibrahim. so kuma shi mushabbah bihi galiban ya fi ƙarfi sama da mushabbah, yani wajhu shabahi aqwa fil mushabbah bihi minhu fil mushabbah. amma abinda malamai suka ce, malamai sun bada amsoshi masu yawa. mutum kuma littafin Ibn al-Qayyim na sunan littafin ya shige musu, littafi dai kan yi ma annabi salati, ya yi bayani sosai kan wannan matsalar kuma ya bada amsa.
aka sharhu aqidat at-tahawiyya ma akwai wannan qadiyar shi ma malami yayi bayani amma dai a takeice abinda suka ce cewa kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kace Allah ya salati ga annabi da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya salati ga annabi Ibrahim da iyalan gidan annabi Ibrahim suka ce iyalan gidan annabi Ibrahim mafi yawancinsu annabawa ne ko ka ce akwai annabawa da dama a cikin iyalansa ƴaƴansa guda biyu Isma'ila da Ishaq annabawa ne jikansa Isma'ila da Ishaq ko jikansa Yaqub annabi ne sannan jikan shi Yusuf annabi ne sannan duk annabawan banu Isra'ila duk jikokinsa ne shi kanshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin jikokinsa baka ce kai salati irin salatin da kama iyalan gidan annabi Ibrahim to kaman salati ne da aka ma annabawa da yawa to kaman kana roƙon salatin da Allah ya ma annabawa masu yawa ya tattaro wannan salatin ya ma annabi shi kadai yanzu nawa ne yafi yawa kenan kaddara iyalan gidan annabi akwai annabawa guda 10 annabi Ibrahim kaddara akwai annabawa 10 to kana roƙa Allah salatin da kake so ya ma annabi irin salatin da ya ma annabawa 10 to a tattaro su a ma annabi shi kadai an gane ko kaga an roƙa ma annabi salati mai yawa shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a iyalan gidansa babu annabi an gane ko sahabbai ne masu daraja amma iyalan gidansa ba annabi to an roƙa musu salati za a ba su salati gurgurdan yanda ya dace da su salatin su ba zai kai irin na annabawa ba kaga ragowar salatin da Allah ya ma annabawa dukkan shi zai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so wannan shine fuskar da tafi bayyana an gane ko yawwa Allah samu dace sai ma ne ce bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum katina lokacin da shaytan ya kawata musu ayyukansu ya nuna musu cewa akan daidai suke kuma yace musu su ci gaba da wannan yaki za su ci nasara kar su ja da baya wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nasi wa inni jarun lakum kuma yace ba wanda zai ci nasara zai samu galaba akan ku cikin mutane wa inni jarun lakum kuma ni mai tsayawa ne gare ku na tsaya muku to nan izzayyana lahum ash-shaytanu a'malahum akwai maganganu guda biyu na malaman tafsiri wasu kace waswasi ya sa musu kamar da shedan yana da damar da samu dan adam waswasi ya sa ba quraisha waswasin cewa yakin nan da za a yi ya karfafa gwiwarsu ya sa musu confidence din cewa za su ci nasara wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas ya cusa musu a ransu cewa a wannan yakin ba wanda zai iya gallaba su ba wanda zai iya cin nasara a kansu amma wasu malamai mafiya yawa cikin malaman tafsir suka ce abinda ya faru lokacin da Qurayshawa suka fara shirin fita yakin Badar sai suka tuno gabar da ke tsakaninsu da Bani Bakar bin Kinana akwai ainihin jini akwai kokarin daukar fansa tsakaninsu da Qurayshawa kamar Qurayshawa sun musu kisa har yanzu ba su dauki fansa ba sai suka tunanin in suka fita gaba ɗaya suka bar garin Makka to Banu Kinana za su yi amfani da wannan damar su afko musu garin Makka su ma su kashe na kashewa su kama na kama to sai suka yi fara anya ko ma fita mu bar baya da kura to sai shedan sai ya shiga surar wani dattijo cikin manya-manyan
kabilar Banu Kinana shine Suraqat ibn Malik. Suraqat ibn Malik sai ya bayyana a surarsa, wanda shi wannan Suraqa din babba ne cikin Banu Kinana. Yace musu kada ku damu, ana abman lakum, ni na lamince muku cewa Banu Kinana ba wanda zai kawo muku hari. Duk wanda zai wani yunkuri zan ainihin dankwafe shi, kuma kun san ni mai fada a ji ne a cikin kabilata. Saboda haka yace ku je ku yaki, bari ma ni ma zan fita tare da ku. Amma shaytan ne ya shiga surar wannan mutum, shine wa izzayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma. Yace cewa ba wanda zai rinjaye ku a yau minin nasu cikin mutane, wa inni jarun lakum, kuma ni mai ba ku kariya ne. Lafazin aljar asalin shi shine makwabci, amma abin da ke nufi addafi mai tunkuɗa duk wata cuta, domin dama abin da ake sa rai ga makwabci kullum ya ba makwabcin shi mene kariya. Isa larawa suke kiran ainihin duk wanda ya ce ya tsaya maka to ya zama jarun laka. An gane ko? Isa Allah ke cewa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Shi Allah shi yake bada mafaka, shi yake bada kariya. In an biyo ka gudu wajen Allah sai ya kare ka ko? Amma shi la yujaru alaihi, shi ba wanda ake ba mafaka ta kariya in ya biyo zai kama. In Allah ya ce a kama mutum ba mai ainihin kare shi. To sai Allah ce falamma tara'atil fi'atani, lokacin da ƙungiyoyi guda biyu suka yi sahu suka ga juna, kowa ya kalli kowa, nakasa ala aqibaihi, sai ga shedan ya koma ya gudu ya juya baya. Wa qala hamma yana ce musu inni bari'un minkum, ni na barranta daga gare ku, domin inni ara ma la taraw, lalle ni ina ganin abin da ku baka gani. Yace inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, domin Allah mai tsananin hukuma ne. Malami suka ce lokacin da shedan aka ainihin yi sawu da shi a wannan surat na Suraqa, tunda shi shedan aljani ne ko ba haka bane, sai Allah ya nuna mai lokacin da mala'iku suke sauka. Sai Iblis yayi ido hudu da mala'ika Jibril, ya tabbata cewa wannan mala'ika Jibril ne, to sai tsoro ya kama shi, sai ya gudu. An ce lokacin ya rike hannun wani mushriki ana ce mai Al-Haris bin Hisham, sai ya fusge hannunsa, sai ce Suraka ina kuma zuwa? Yace kai ni bazan yi wannan yakin ba. Ya biyo shi yace amma kuma ka ce ka tsaya mana. Da yaga zai bata mai lokaci sai ya daki kirjinsa, sai da ya fadi yayi mutsula gudi shi Haris. Bisa lokacin da aka koma gida sai Qurayshawa suke cewa Suraka ya ainihin kunyata su, yana cikin wanda ya sa mutane rauni aka ci nasara akan su. Shi kuma ainihin Surakan na gaskiya da ya ji labarin cewa wallahi shi bai masan an tafi yakin ba, yace ban san kun tafi yaki ba, labarin kawai cewa an ci nasara akan ku shine zo mu, amma ni ban je yaki. Ina fata an gane. To shedan ne ya bayyana gare su, kuma da man shedan yana irin wannan abu, zai zuga mutum sai an je gurin da ya tabbatar mutum ya halaka sai ya gudu ko? Da masali shaytani id qala lil insani kfur ko, falamma kafara qala inni bari'un min inni akhafu Allah rabbul alamin. Shi zai zuga mutum ya ce ya kafirta, sai in ya kafirtan ya tabbatar ya kai inda ba zai iya dawo ba, sai ce to ba ruwa na da kai. Wannan ba ruwa na da kai din ba wai da gaske yake ba, shi din yana tsoron Allah, so yake baka haushi biyu. Don kun ce ga wanda ya halakar da kai kuma yazo yana cewa ba ruwan shi da kai, kaga zai ƙara ma azaba kan azaba. Da bisa Hassan yake siffanta yanayin Qurayshawa da abinda shaytan ya musu, yana cewa sirna wasaru ila badrin lihinihim law ya'lamuna yaqina al-amri ma saru dallahum bighururin thumma aslamahum innal khabitha liman wallahu gharrar. Yace sirna wasaru, mu mun taho su ma sun taho ila badr zuwa ga filin badar lihinihim, ashe su suna zuwa inda alƙawarin ajalin su yake. law ya'lamuna yaqina al-amri ma saru, da sun san hakikanin me zai faru a filin badar ai da basu taho ba. dallahum bighururin, shedan ya musu shigo ya rudar da su, summa aslamahum, sai mene ya mika su ya gudu. Yace innal khabitha liman wallahu gharrar, da mun shi shedan al-khabith duk wanda ya biye masa to lalle zai rude shi. Wasu malaman suka ce shedan da ya falfala a guje sai da bai tsaya ba sai a cikin teku ya fada teku, yana cewa ya rabbi maw'iduka alladhi wa'adtani, ya Allah ina dai tunawa alƙawarin da aka mun ba yau za a kashe ni ba. Domin wasu suka ce inni akhafu Allah da yace shi shedan yana tsoron Allah,
ƙarya yake ba tsoron Allah ya ji tsoron kada damin Allah da ya roki Allah cewa anzirni ila yaumi yub'asun ko ya ce a dakata mai kada ya bar duniya har zan da za a tashi kiyama sai Allah ya bashi amsa ma amma a dunkule yace innaka minal munzari ila yaumil waqtil ma'lum za a ainihin jinkirta ma amma zuwa ga wani lokaci sananne to wace shedan tsoron da ya ji kada wannan lokacin sanannen ya zama shine ranar yakin mene badar to daga mala'ika jibril ya sako ya juya nan ya ga mika'ila ya sako sai ce kai wannan yakin ba da ni ba to shine ya fada ruwa cikin tsoro yana cewa ya Allah alƙawarin da aka min ba sai ranar tashin alkiyama ba yau zan mutu ba sai ya gudu Isa Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta ta hanyar Talha bin Ubaidillah bin Kariz hadisi ne mursal manzo Allah yana cewa ma ru'ya shaytanu yawman huwa fihi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyaz minhu fi yawm arfa yace ba a taba ganin shedan ba a cikin wani yini cikin ainihin ranaku na shekara yinin da yafi wulakanta yafi kaskanta yafi ainihin zama cikin bakin ciki da damuwa sama da ranar arfa ba ranar da shedan yake nuna damuwarsa da bakin ciki da kaskanci kamar ranar arfa wama zaka illa lima yara min tanazzulir rahma ba abin da yasa ya shiga cikin wannan damuwar sai abin da yake gani na yadda rahama take sassauka ranar arfa wa tajawuzillah 'anil dhunubil 'izam da yanda Allah yake gafarta manyan zunubai yana ganin ana tabata mai ayyukansa da yi aikin da ya a shekara daya sai ga Allah yana ta gafarta wa bayi wanda suka je aikin haji kowanne ana wanke shi ana mai da shi kamar ran da mahaifin shi ta haife shi to sai shi dan ya ga ashe duk aikin da ya zama aikin banza kenan wanda shekarar shi 60 yana ta fama yana sa shi zunubi ya kuma an wanke shi fes wanda ba zai arfan mu ma su ma suna gida ana ta gafarta musu to ba ran da shi dan yake wulakanta yake kaskanta kamar ranar arfa yace illa ma ra'a ma ru'ya yawm badr ba sai dai abinda aka gani ranar yakin badar bi ma'ana kaskancin da shedan ya samu ranar yakin badar yafi na me lakin yafi na yawm arfa saboda ranar ne yaga Allah subhanahu wataala ya dauka addinin sa yace fa innahu qad ra'a jibril yaz'u al malaika domin shedan da idan sai ya ga jibril yana ainihin saita mala'iku yana sa mala'iku a sahu to hisa ya gudu yace inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah yace yana tsoron Allah ba tsoron Allah irin tsoron Allah na ka'a mai azaba ba a lahira a tsoron Allah kada ya zama shi ma yau ne yawmul ma'lum inda aka mai alƙawari yace wallahu shadidul iqab lalle Allah mai tsananin hukuma ne sai Allah ya ce mi إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم Allah subhanahu wataala ce idh yaqulu almunafiqun ay udhkur ka ambaci lokacin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim marad da wanda kuma a cikin